wallahi wannan mutum ba ya zo malam ba, a sahun makaranta ma yana can ƙarshen sahun baya Allah. Kuma ba ina faɗa don mun saba da shi a fahimta ba, yana izala ko yana wani abu da bankin da yana wani rana ma ya gada masu ke ba izala yake ba, yana dai wani abu shi daban, ni ina ɗari ba wallahi ba da haka na faɗa ba, dan na san ba malami ba, wallahi da malami ne zan faɗa ko da yana izala. Yanzu misali kamar Dr. Bashir Ali Umar Al-Muda, yanzu dai ko ni aka naɗa sarkin marasa adalci garin na ba zan ci jahili ba, sai kuma ne malami ne. To wallahi dan dutsen ta shi ka san ba izala ba, wallahi ko a dariƙa yake zama da idan fitin ran wannan mutumin mukaddami na ba malami ne, wallahi ba malami. Irin su ne sai ga wannan fitinar suka tsawaita ta har sai dubi wai ba juma'a ba azhar. Na tsawaita cikin jawabi, amma dai ina fatan an sakon da nake son faɗa ya yi ƙarshen abin da za mu zuwa gare shi ne idan mutum ya samu da gangan sai ka zuwa juma'a bayyana da shi kenan, amma fa ba dan dama da aka yi in yaje shi kenan sai. Amma a zartan wannan dole ittifaqan bai kamata in ce ijma'an ba, tunda an samu wasu kaɗan irin su Shaukani da irin su, amma dai sabawar su ghairu mu'tabari ba itibari da su dan sun saba. To zan yi ta ma magana ta ijma'i cewa azhar ba ta faɗi ba, dole za a yi azhar, amma juma'a tana da zafi, amma ba wai ta faɗi ba ne, faɗi ba in ta je yayi kyau, in ba ta je ba ta da laifi. Wannan masallaci na kusa da kai, tunda nasoshin sun nuna haka. Misali duk da hadisi suna da ƙara nanatawa sai da ya ambaci mutanen awali, su ko duk wanda ya san Madina ya san awali ya san gari ne, ƙauye ne mai duki, suna da nisa tsakani. To daga nan ma malamin za su yi istinbadin wani abu.